Ko ki san cewa lokacin da kika sa kaya matsatsu a wannan lokacin kina ɓoye kanki ne, kina bayyana su da jikinki, amma na san zai wahala ki gana kai ruwa. Saboda na san cewa wani lokacin tabbas kin fushi ne mu. Kowane saurayi ya kallace ki zai ƙara kallon ki, sannan ne ko zai kokarin kare ki da cewa kai amma fa kin kyau sosai. Har zuciyarsa ba kyau ki so ya ce ba. Yana so kawai ya bayani akan surar jikinki ta bayyana sosai. So amma ta zai gaya miki hakan, sai dai na tsoron kar haka ya sa ki daina ganin mutuncinsa ko kuma ki zage shi ko kuma alaƙa da ke tsakanin ke da shi ta gintse. Haka sai faki da cewa amma fa kin kyau sosai. Kin ga yadda kika ce kuwa inda kika san irin sararin nan ke kuma sai ki saki murmushi ki dan kara fuska irin jin kunyan nan sai ki ƙara kallon jikinki da gaske ko wasa sai ki wallahi ba karamin kyau kika ba irin wannan shigar da kika yi ba nan kan gara ba sai ce tun da nake ba taɓa ganin mace mai kyau irin ki ba sai ki ruɗe ki ji kanki kaman ana kaɗan miki tambari amma da zai ga miki asalin abin da ke cikin zuciyarsa ba haka bane kawai dai yana magana ne akan me surar jikinki amma ba za ki gane haka ba saboda shi ke riga kin ɓoye shi kawai da kin bayyana surar jikinki ne kuma ko kin san cewa wannan lokacin shedanin murna suke sosai da sosai a wani lokacin zai wahala ki samu masoyi na tsakanin da Allah dan duk wanda zai zo gunki a wani lokacin masu abu sha'awar ta kashe surar jikinki ta kashe amma duk lokacin da kika saka ni mutunci kayan da ya ɓoye surar jikinki to a wannan lokacin da kinki na asali zai bayyana a wannan lokacin kowa zai fara jin cewa kai na so a ce na auri wance duk da ke shiga ta zama ɗaya na saboda kina da jikinki kina sirrinta jikinki kuma sanan zai so a rasa a ce bari ya aure ki ga ta menene abin da kike boyewa amma sabanin haka duk wanda ya ga ta shi shiga kino jikinki zai kokari ne kawai ga ta bari amfani da masa dama an samu dama da ne kaza da na aikata kaza abin da mamaki yadda hata wayanki kike rufe ta kike san mata kwado kuma da san mata screen guard amma jikin kin kasa boye kin kasa sirta yi tunanin ki cewa idan kina sa hijabi mutane ba za su yi ba ko ba za ki aure ba ko kaɗan mutane kirki suna koyina sai dai ba san ke wannan kike su mai ba san waɗanda kike da muradi ba ta yawa ba mutanen kirki kike so ba kan wata yar uwata yayata dan Allah mu gyara Allah samu dace mun gode tashar Kaftan TV ta bukuce tashar Kaftan TV ta bukuce tashar Kaftan TV ta bukuce